farin yarin yana da Allah ba ba dan gida na baka da matsala na fa san farin yana wallahi mu kun san ta farin ke ba ya bare wa Allah ki mamaki mun zo mun tare ki ko ta ya ba zan yi mamaki ba kun zo kun tare ni a hanya zan shiga gida wallahi Allah bai rawa Allah ki sun komai ki faro wato duk duniya babu ta nake gani in ji farin ciki in ji dadi kamar ki let's go ki so ni ki tausaya min ko dan na ji dar a cikin zuciya in ji dadi da kin soyayya da ni ko dan dai Allah dan samu nan baki a cikin wannan waya ko dan samu a wannan babban in yi so sai mana yin chat ko wallahi nan ban me za a samu haja wallahi ni ne nake saki haba da Allah wallahi tallahi ni na fara cewa ina son ki haba baby saboda ne ban in yi tsara ɗan mata bane ba kin gane kawai shine yace shi abokina ne yace ya tsara ɗan mata shine yace zai tsara ki idan ka ji ka koyo yanda ake tsara mace sai ka dawo